darasi zai kawo mana yadda mutum zai iya ɗauko watakan status video na status wanda ake ɗorawa akan WhatsApp. So da yawa zaka ga mutane suna so su ɗauko wani ɗan status da yake kan WhatsApp ɗinsu to amma sai su rasa yadda za su yi. So insha Allah wannan channel namu zai kawo yadda mutum zai ɗauko wannan status ɗan video da ake ɗorawa a WhatsApp kenan. So bari mu tafi cikin video namu kai tsaye kamar haka yadda kuke gani. Za mu je mu shiga kan WhatsApp ɗinmu. Shi nan kamar yadda muke gani za mu shiga kan WhatsApp domin mutane su gane me muke nufi. Kamar haka za ka danna cikin WhatsApp, gashi nan mun shiga kai tsaye. Gashi nan kamar yadda nuna mana wannan fuska na WhatsApp kenan gaba ɗaya. Gashi nan duk brand da suke ciki. So za mu zo mu shiga mu danna wannan status. Gashi nan akwai guda biyu status a ciki. So za mu zo mu shiga kamar guda ɗaya daga cikinsu kamar wannan. Bari mu danna shi kamar wannan haka. So kamar yadda kuke ganin wannan na hoto ne haka. So ko da hoto ne a kai kana so ka gan shi, ga wannan na bidiyo ne gashi nan. So yanzu in kana so ka ɗauko wannan bidiyon kai tsaye, abinda kake bukata shine za ka buƙaci ka ɗauko, akwai file manager wanda kowa za ka ga yana amfani da shi. Wannan file manager in baka da shi, hanyar da za ka yi ɗauko shi shine ga ta kamar haka, wata za ka iya amfani da Play Store ɗinka, wanda kai tsaye in ka je Play Store ɗinka za ka rubuta kai tsaye kamar haka yadda za ku gani. Mutum zai shiga Play Store ɗin shi ta yadda zan nuna maka ne saboda yadda za ka iya ɗauko shi kai tsaye ka iya amfani da shi. Gashi nan mun shiga Play Store ɗinmu gashi kamar haka. So za ka zo Play Store ɗinka kamar yadda kake gani haka, za ka rubuta file manager, za ka sa file manager. Gashi nan file manager for Android. Gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan ya nuna mana shi a farko, gashi nan kamar yadda kuke gani. So wannan kawai kai tsaye in kana so ka ɗauko shi za ka danna kan shi kai tsaye kamar haka. In ga ya nuna mana haka install. So kai tsaye in kana son ka ɗauke shi kenan za ka danna wannan install. Saboda mu muna da shi ba sai mun ɗauka ba, gashi kamar haka. Wannan to kai tsaye za ka zo ka shiga cikin wannan file manager kenan. Gashi nan kamar yadda kuke gani haka. Gashi nan za ka shiga cikin wannan file manager ɗin haka, gashi kamar haka yadda yake buɗewa. Gashi ne yana buɗe haka. So ka ɗauko shi kai tsaye za ka ɗan buɗe shi kamar haka yadda kuke gani. Za ka sauko inda WhatsApp ɗinka yake. Gashi nan kamar haka inda aka sa WhatsApp ɗin nan za ka shige shi. To kun ga ya nuno mana abubuwa. Kawai kai tsaye za ka zo ka shiga wannan media na ƙasa ɗin nan kenan. In ka shige shi, so abin da za ka yi na gaba shine kawai za ka jawo nan ɓangaren hagu haka kamar haka, za ka jawo ga wasu ɗan abubuwa nan su shigo. To kai tsaye za ka je ka shiga gurin settings. Za ka zo ka shiga gurin settings kenan, gashi nan a nan ƙasa. So kuma kamar yadda kuke ganin wannan abubuwan da jajaye an sassa musu. So za ka ga akwai nan guri a ƙasa gashi inda aka rubuta show hiding files and folders. Kaga shi ba a danna masa ba. To kai tsaye za ka danna shi kamar haka, shi ma ya koma jaka shi kamar haka. To kai tsaye sai ka dawo baya. Gashi nan kamar haka. Wato gashi nan yadda ka dawo baya haka sai ka danna, gashi nan inda aka rubuta status ɗin nan a farko sai ka danna shi kamar haka. Aka shiga, gashi nan ya kawo mana. Sau wancan bidiyo da muka gani da kuma hoto da sauransu za ka iya ganin shi a nan kai tsaye. Sannan gashi nan kamar haka za ka iya danna shi haka. So kun ga kamar yadda muka gani a can ta fara buɗe da wannan hoton, shi ma za ka ga zai iya buɗe maka kai tsaye kenan. Kamar yadda kake gani. Sannan ɗayan ma kowanne daga cikinsu za ka iya shiga, ba sai lalle iya wannan guda ɗaya ba. Za ka iya shiga wannan shi ma. Kun ga kamar mun gan shi a can gurin. To ya za a yi ka ɗauke shi ka ɗora shi akan memorinka? Kai tsaye in kana so ka ɗauke shi ka ɗora akan memorinka, ok akan wayanka kenan. So za ka zo ga wannan ɓangaren dama, wannan ɗan ɗigoguna guda uku haka za ka danna su. Za ka ga guri nan da aka rubuta kwafi na ɗaya, na biyu, na uku, gashi inda aka rubuta kwafi. Kai tsaye kawai za ka danna wannan kwafi. To in kai haka shikenan ya zauna akan wayarka. So insha Allah wannan shine ƙarshen darasin namu, amma kar ku manta da cewa ku danna mana like, sannan ku danna mana alamar subscribe, sannan ku share wa 'yan uwanku da abokai domin kowa ya ƙaru. Mun gode.